shi ne Rasulallah majo sayyidina kasa da ba majo musu gaba ya Rasulallah dan ka ina nurul hasara ya musu gaba alai sahabbai da yayin bakar sanyi masoyin musu gaba Bara da fara ko abokin mutu gaba da umari amma umari sannan kuma soyan masu gaba nuna lasara ya Rasulallah mai kyakkyawar shiga wani asarar Muhammad sabaka ya sabuka fuskarka a sabuka daga wani sabuka fuskarka a fili zahiri ya Rasulallah mai kyakkyawar shiga kuma na sara Muhammad zabaka ya zabaka fuskarka albarka
kai kake kallon bayanka da martaba kai ne na farko kuma kai ne a can gaba da mutum ba kai na ke nema da wala ne la السلام عليكم ورحمة Assalamu alaikum ya Fatima sallama sallama kai gidan masa da babban kama abana da bintu rasulullah sabbi sallama ya ne rasulullah ya Fatima Allah ya zaɓe wajen yin cika da kamala na san babu kamar yake kamala ya ce mai mai jini dole ne mai da mai kira ya wani da solo ba da ba kamala sai ya kausiya ya babar Hassan da Hussein kai ce masu ba ɗan wasu da ba gidan bebe da ɗan adana ne a hasken addini da nan ba da ba da wani da solo da nan ba da ba a yi zai ba solo ba sada kai da ma'aiki sannan na ce da kai da Khadija sannan sannu Rasulullahi sayyidina mai daraja aini da Khadija na Khadija na Fatima na Rasulullah na Fatima sada sa'in ta firki kan yi gaisuwa da Khadija wala na in ta firki da yi gaisuwa da Khadija a sanne sannu Khadija tun ta kai shirki ta mai daraja zamana yana da Khadija kun aiki mai daraja na da Fatima na da Fatima mai girma yar mai girma na da Fatima binta kai ce mai girma don kuma samun gata da ba ku biyo ta ku ta kofar da haske bai hankali ya rufana ubangiji na adini kai magani a lafari sai ya rufa hari rasulallah sirkin ali kai yau salati yawan adadin shubar ali kun manzo bai hankali yawana bai tawakkali rasulallah sirkin ali ya Muhammad rasulallah na kai sallar kai kuma na san bayi kai kai kasi kai
sarkin a taimake mu a yarda da mu a sauki Allah rai da haihuwa alhalimu wadda yana garkuwar tare salati a kamato kama kalbati mai wafatan annabi ne shugaban har ma sahaban ya habiban rasulallah ya arzikin wani yayi da gara ana da shi Allah ya sa arwa da magaban sarkin kudiran ya sa arwa da magaban sahibul bayani sahibul bayani adama sahibul qur'an mai qur'ani wanda baka muke juyo mai qur'ani wanda baka muke juyo ni ne nan Abdallah Ali ne dan Abdallah yaban Rasulallah muna da matsala annabi wai wayo kaga muna da matsala annabi juyo kaga gano ne gano kutan Hausawa idan da biyu Allah ya yi za a gam wata bai da abu masu jirani wata bai da abu masu jirani wata bai da abu masu da sonan ka da ke taso a sonan masu amfasu ake waka da amfasu da ke rai na zama amfasu a tafarki sekiran amfasu mai daraja ina mai da a tafarta cikin gwada hali akwai wata ta hanyoyi da na taita da mutum kakansa akwai wani malami naso yana ta musu da amfasu cikin halaka da ke jansu suna kince mai san tsoro shi yi tunani kudai wasu da allahu ya fama zikiri da allahu harshe allahu allahu don fasin Wow.
على محمد صلى الله عليه أجدي ربي جل الله أبي قلبي غير الله على محمد صلى الله عليه أجدي ربي جل الله أبي قلبي غير الله على محمد صلى الله عليه صلى الله غير الله محمد صلى الله لا إله إلا الله لا إله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم